Wannan shine asalin hoton, sannan aka sanja shi zuwa haka, daga bisani aka sanja shi zuwa haka, daga baya ma aka sanja shi zuwa haka. Wai abin yake ne haka. Dan ganin yadda zaka mai da kanka haka, ko kuma kada a yaudare ka da irin wannan app din, ka biyo mu cikin bidiyon. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh yan uwa, barkanmu da sake saduwa a wannan sabon bidiyo. A ci gaba da kawo muku muhimman application da wannan channel ta Mubaraki take. A yau mun zo muku da wani babban application wanda na tabbata da zai matuƙar ƙayatar da ku. Ba tare da mun matsanta da bayani ba, a wannan application din kamar yadda kuka gani zai baka dama ka iya sakawa kanka gemu mai yawa, ko kuma ka sanja gashin kanka, ko kuma ka mai da kanka ɗan shekara 80-60, ko kuma ka mai da kanka yaro. Wannan application ɗin yana da wasu abubuwa wanda na tabbata da zai burge 'yan uwa, yana da matuƙar kyau. Domin kuwa na ɗauki wannan application ɗin mun yi amfani da shi, mun tsokani 'yan uwa, mun burge mutane, sannan mun ba mutane dariya, sannan kuma mun gano wasu abubuwan da suke, domin kuwa suna cin mu da buguzin. A dan haka dan koyo ko kuma dan ganin yaya ake amfani da wannan application din, mu shiga cikin bidiyo. Da fari idan zaka dauko wannan application din zaka ga link din sa a nan sama, ko kuma ka zo comment na farko ka danna kamar haka. Idan ka danna zaka ga blue wannan shine link din waɗannan application din. Kana dannawa kamar haka zai kai ka wani shafi da ake bayanin wannan application din da yaren Hausa a takaice. Idan ka yi ƙasa zaka ga wani waje inda aka rubuta danna nan. Da zaran ka danna zaka dauko wannan application din cikin sauki. Bayan ka soke application ɗinka shine kamar haka, kana bude shi fuska ta farko da zai nuna maka wannan fuskar ce, kada ka damu, wannan application din yana da sauki. Zaka danna next kama haka, ka sake danna next, sannan ka danna next kama haka, sai kuma ya ce maka let's get started. Kana dannawa kama haka zai baka waɗannan fuskar, yana baka wannan fuskar zaka yi cancel, zai baka waɗannan fuskokin guda uku. Dan haka mu ba da kyamara za mu yi amfani ba, za mu yi amfani da ainihin wato gallery. Idan ka danna gallery kama haka, kai tsaye ba tare da lokaci ba zai tambaye ka bashi umarni, zaka danna mai kama haka, ba tare da bata lokaci ba zai kai ka cikin hotunan da duk suke cikin wayarka wanda zaka dauka ka sanja mai kamanni duk yadda kake da bukata. Idan ka ga dama folder ne, kawai zaka iya zuwa nan wajen all media, in ka danna kama haka zaka iya zabo hoton a cikin folder da yake. Misali mu muna son mu dauki wannan hoton, misali kama haka, misali muna son mu dauki wannan hoton, misali gashi nan, misali wannan hoton muke son mu dauka, muna danna kansa zai tambaye mu, sai mu ce masa agree kamar haka. Muna danna mai agree kamar haka, zai yi zoomin wannan hoton ya nuna mana shi. Bayan ya nuna mana shi zai ba mu fuskoki kamar haka, sai kala abin da kake son ka zaba ka saka shi wannan hoton. Misali idan impression ne, misali in kana so ka mai da shi kamar haka original da gashi nan na ainihi, gashi Hollywood kamar da shi irin kai mashhur ne ko wane ne da irin yadda suke hotuna, zaka iya danna. Dan haka mu ba shine ya kawo mu ba, abin da ya kawo mu shine muna so mu sanja gashin mai wannan hoton. Misali kawai za mu zo kan hairstylist gas nan kamar haka, za mu zaɓi wannan, kun ga shine na ukun nan. Misali in muka danna shi kamar haka, kai tsaye zai processing ba tare da ɓata lokaci ba, zaka ga ya nuna maka wannan gashin, ya saka wa mai wannan hoton gashin. Kowane hoto idan kai mai haka zaka gan shi kamar haka. In ka ga dama, in kana so kai saving ga apply nan, ga save dan. Misali idan kuma kana so ka sa shi ya murmushi, kawai zaka bar shi a haka, zaka iya apply kamar haka. Daga misali zai sake baka waɗannan zaɓuɓɓukan. Idan ya baka waɗannan zaɓuɓɓukan sai ka tafi ga wajen smiles wato murmushi, kana so ka saka shi ya murmushi, kawai sai ka danna shi ma murmushin kamar haka. Kana danna ba tare da ɓata lokaci ba zai saka wannan hoton shi ma yayi murmushi. Idan kuma ba wannan kake so, ko kuma shi ma kana so ka bar shi, kawai zaka sake yin apply ne kamar haka. Daga bisani zaka iya yin back wato ka goge wannan. Ka kun ya ce mun exit without saving, wato na fita ba tare da nayi saving wannan hoton ba haka. Misali zan iya dawowa kamar haka, ina so na saka masa gemu wato kamar haka, domin ni shi ne yafi burge ni. Ina zuwa kawai nan wajen, zan zo wajen nan pages kamar haka, ina dannawa kai tsaye zai bani zaɓuɓɓuka. Kun ga gasu nan kala kala, sai wanda ka zaɓa gemun da kake da bukata. Gashi full wanda zaka sa kanka gemun duka, kana dannawa kamar haka ba tare da ɓata lokaci ba zaka ga gemu ya shigo cikin hotonka. Abun koyi gwanin sha'awa, wani lokacin zaka ga tamkar gemun ka ne na asali. Kun ga yadda na koma a jikin wannan hoton. Kawai idan kana so kai saving ɗinsa akan wayarka zaka danna apply, kana danna apply sai ka zo nan kawai ka danna save. Kana danna save kana fita daga cikin wato
ainihin application din, in ka dawo cikin gallery kamar haka, misali in ka dawo cikin gallery kamar haka, in kai ƙasa zaka ga ya haɗa maka folder, ga folder nan ya saka mata new, kana dannawa kamar haka zaka ga folder ya haɗa maka wannan hoton. Wannan application din yana da wasu abubuwa da yawa wanda lokaci ba zai ban mu yi bayanin sa ba. Dan uwa zaka iya bincikawa duk ga nan kala-kala, in ka bincika zaka ga abin da ya burge ka na tabbata, sannan kai amfani da wannan application din. Mun gode. Duka a nan bidiyon namu zai tsaya. Idan wannan bidiyon ya burge ka, kada ka manta da danna masa alamar like, daga bisani kai following wannan shafin namu, sannan kuma kai sharing wannan bidiyon zuwa groups domin 'yan uwa su gani su amfana. Mun gode.